Jama'a assalamu alaikum, barkanku da haka, barka da zuwa wannan channel ta skill practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi magana akan hash da ake receiving tare da airdrop. So da farko za mu shiga project, sai mu shiga TCA, sai mu shiga claim hash. Bayan da muka shiga claim hash za ku ga a nan wurin yanzu gashi a nan wurin claim hash a nan, ma'ana yanzu za mu iya karban wannan hash din. Sannan a nan sama za ku ga 50k hash, a nan shine muke karba, wannan kuma adadin wanda muka karba ne guda 15. to abin da ya kamata mu sani a game da wannan hash din shine duk bayan 24 hours ake receiving wannan hash din. Daga zaran kai latti na karban wannan hash din yana ƙara nisanta adadin wanda za ka karba ne a gaba. Misali, idan na karbi wannan a karfe 11 na yau, na gobe na bashi kai karfe 12, so ya nuna cewa na ƙara tazaran awa ɗaya kenan. Idan na ƙara tazara ya nuna cewa zuwa gobe sai bayan karfe 12 kenan zan yi claiming. Yana da matukar mahimmanci mutum ya zo ya claiming wannan hash din a lokacin da yake karewa. Idan kuma kana ganin cewa za ka dinga mantawa ko wani abu makamancin haka, za ka iya sa alarm. Daga zarar lokacin ya yi kawai sai buga ka go kai receiving wannan hash din anan. So yanzu zan zo sai in claiming kamar haka. Yanzu ya yi claiming successfully, shikenan na yi closing. So yanzu za ku ga cewa adadin hash nawa ya tashi daga 15 ya koma guda 16 ga suna a cikin bracket. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi receiving hash din nan da ake samu na airdrop. Wannan hash din shine babban benefit da kake amfani da shi. So za ka iya sanya alarm ko kuma duk wani alama wanda zai sa ba za ka manta da receiving wannan hash din ba, don ya kasance kana receiving din shi akai-akai. Abu na gaba da yake ƙara ma mutum airdrop kuma da muke receiving shine team. Idan ka yi recruiting mutane tun lokacin da ake mining, za ka ga su a nan cikin team ɗinka. So a nan za ku ga cewa ɗaiɗai ne suka yi wannan airdrop ɗin. So idan za ku ga a nan wanda ya yi yana da airdropping, wanda bai yi ba kuma za ku ga cewa an yi suspending ɗin shi. Wani kuma ma ya register bai yi verification ba, shine registered. Idan kana so ka tara airdrop ɗin nan da yawa, dole ne ka koya ma miners naka yadda ake yin airdrop. Idan suka zo suka yi adding project kamar yadda kowa yi a nan wurin, to zai kasance kai ma naka yana karuwa da kaso 20 na abin da suka samu. Idan wanda yake kusa da kai ne za ka iya yi mai, za ka iya zuwa ka koya mai yadda ake yi ya ci gaba da yi. In kuma ya yi nisa, za ka iya sharing wannan bidiyon ko kuma kai screenshot ka nuna mai asalin yadda ake yi. Allah ya bada sa'a.